Gwamnatin jihar Kano ta soke lasisin duk makarantu masu zaman kansu a jihar. A biyo mu da mun jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnatin jihar Kano ta soke lasisin dukkanin wasu makarantu masu zaman kansu da ke aiki a jihar ta Kano. An rawaito cewa an ɗauki matakin ne a ranar Asabar yayin ganawa da mamallaka makarantu masu zaman kansu da gwamnatin jihar Kano. Mai baiwa gwamna shawara na musamman kan makarantu masu zaman kansu da na sa kai Alhaji Baba Abubakar Umar ya bayyana cewa ana buƙatar dukkan makarantu masu zaman kansu da su je domin sabunta rajistar su cikin gaggawa, saboda gwamnati za ta fara bayar da sabbin satifiket ga makarantun. Baba Umar ya bayyana cewa matakin ya jaddada ƙudurin gwamnati na ganin cewa makarantu masu zaman kansu sun bi ƙa'idoji da aka gindaya na gudanar da makarantu masu zaman kansu a jihar yadda ya dace. Ya ce kuma suna tunatar da masu makarantu masu zaman kan nasu alhakin da ya rataya a wuyansu na biyan haraji kashi 10 ga gwamnati. Wannan alkawarin kuɗi koyaushe yana haɓaka ci gaba a fannin ilimi da tattalin arziki, in ji shi. Mashawarcin na musamman ya tabbatar wa duk wasu masu ruwa da tsaki cewa zai tabbatar da adalci wajen kula da harkokin makarantu masu zaman kan nasu. Mai ba da shawara na musamman ya kuma tabbatar wa iyayen ɗalibai cewa za su ci gaba da ba su fifikon wajen kiyaye muradinsu da na 'ya'yansu. Da yake mayar da martani, shugaban kungiyar masu makarantu masu zaman kansu reshen jihar Kano Alhaji Muhammad Malam Adamu ya yaba da matakin da gwamnati ta ɗauka, yana mai kallon matakin a matsayin abin yabawa a fannin ilimi. Ta biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin kuma da dumadumansa daga tashar mu ta ARA Digital. Kar a manta da na mana subscribe da alamar kararrawa saboda samun sababbin labarai kai tsaye daga tashar mu ta ARA Digital.